dan samun sabon littafinmu dan na subscribe sannan ka danna alamar kararrawa. Littafin wasiƙar dini littafi na shida wanda Abdulaziz Salima da kin gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku Ibrahim Sani wanda tashin El Ibrahim Production take daukar nauyin kawo muku. Marubucin ya ci gaba da cewa al'amarin Ardadu kuwa lokacin da ya isa wannan gida din da safar dai ure da suke dauke da tasawirar zuwa dadin Hajar Aswad cikin tsananin farin ciki da sanin cewa shi kam ya gama azurki ya gama arzikin duniya ba shi ba tare shi. Sai aka bude masa kofar gidan ya shiga. Ya isa cikin inda Barde Ure da ke zaune. Ko da Barde Ure da ya ga Ardadi ya shigo fuskar sa cike da annuri sai shi ma farin ciki ya lulluɓe shi. Saboda ya san cewa ya samu nasara. Cikin da uwa Ure da ya taso daga kan kujerar da yake zaune, ya tada Ardadi ya ce, "Ina abin da na umarce ka da samuwa, shin ka dace?" Kora da wannan tambaya ne sai Ardadi ya murmushi sannan kuma ya murtake fuska ya ce, "Ta yaya zan miƙa maka wannan abu mai daraja alhali ban ga ka cika alƙawarinmu ba?" Kora da haka ne sai Barde Ure ya bushe da dariya sannan ya dubo ɗansu dakaru nasa. Nan take dakarun nan suka shiga cikin wani ɗaki suka fito da waɗansu manyan akwatuna guda huɗu na ƙarfe. Ko da aka buɗe akwatunan nan sai ga su cike da tafdalin udu. Ko da ganin wannan dukiya ne sai Ardadi ya zaro ta sauya daga cikin aljihunsa ya nuna Barde Ure. Sannan ya yi wuf ya ɗauko wata fitilar wuta ya riƙe ya dubi Ure ya ce, "Idan kuka yi wani yunƙuri na yaudara ta zan ƙona wannan tasawira yanzu take. Abin da nake so da ku shine yanzu mu fita waje a ɗora wani akwatin bisa kekin doki a bani wannan a bani sannan kuma na danƙa muku wannan tasawira." Ko da Ardadi ya zo nan a zancensa ne sai Barde Ure ya goshi da dariya. Sannan ya dubi Ardadi ya ce, "Hakika ka burge ni domin ka nuna mana cewa kai tsohon macuci ne wanda ya san kan duk. Ka yi sanin cewa saboda mahimmancin wannan tasawira da ke hannunka ko ƙura ba masu yi ya sauka a kanta. Saboda haka a shirye nake na bi dukkanin umarninka." Nan take Uredu ya sa aka ɗauko waɗannan akwatuna na kuɗaɗe aka lura su a kan keken doki. Sai da Ardadi ya ga ya hau kan keken dokin ne ya zauna sannan ya wurga Uredu wannan tasawira ya cire. Shi kuma ya zaɓi keken dokin da gudu ya tafi a cikin ɗimbin farin ciki. Tafiyar suke da wuya ne sai Barde Ure ya bushe dariya mugunta ya ce, "Sha kawai hanya kashe makawan kare yawa gare ta ka ɗauki ajalin ka tafi da shi baka sani ba." Don haka hakan ke da wuya ne sai Ure ya koma cikin wannan gida ya yi shiga tuban da kama sannan ya fito aka kawo masa doki ya hau ya zaɓure shi da gudu ya nufi gidan Wazir Ridwan cikin wata barauniyar hanya. Hanya ce ta bayan gari inda babu mutane kuma babu wanda ya san ta wannan hanya face shi kansa Waziri Ridwan sai kuma wanda ya rijewa. Waziri Ridwan ya kirkiri wannan hanya ne saboda aiwatar da al'amarinsa na sirri ba tare da wani ya gani ba. Ta cikin wani bututun ƙarfe da ke cikin ƙarƙashin ƙasa Uredu ya bude dokinsa sai gashi ya fito tsakiyar gidan Waziri Ridwan bisa dokinsa. Da fitowarsa ne sai wani hadiminsa ya ruga gare shi ya rike masa dokin ya sauka. Sannan ya dafafi tirakar Waziri Ridwan tamkar cikin gidansa yake shiga. Waziri Ridwan na zaune a cikin ƙoyar turakarsa yana nazari a cikin madubin tsafinsa sai ga Uredu ya shigo fuskarsa cike da annuri. Ko da Waziri ya hango shi sai shi ma ya miƙe tsaye zumburin ya tare shi cikin murna. Take Uredu ya zube kafa bisa gwiwoyinsa ya yi gaisuwa sannan ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko wannan tasawira wacce aka zana ta a kan fatar damisa ya miƙa masa. Cikin tsananin farin ciki Ridwan ya karɓi tasawirar ya duba ta da kyau kawai sai ya bushe da dariyar farin ciki sannan ya dubi Uredu ya ce, "Tabbas ka cika alƙawarinka daidai don haka yanzu zan cika alƙawarina a gare ka. Ka je ka sarkin gida akwai rijiya guda goma a cikin gidan nan waɗanda ke cike da zinari da lu'udu. Ka je kai da yaranka ku kwashe wannan rijiyoyi ku yi gaba." Kuma jin wannan bashara ne ma sai Barde Uredu ya kama da tsananin farin ciki ya sake zube a ƙasa yana godiya sannan ya miƙe tsaye zumbur ya ruga waje da gudu. Uredu na fita kuwa sai ya kici musu da sarkin gida kawai sai sarkin gida ya kama hannunsa ya ja shi zuwa wani ɗaki ya nuna masa wannan rijiyoyi na zinare da lu'ulu. Ko da ganin wannan dukiya ne sai Uredu ya ɗumo shi ya kama ƙirƙire dariyar farin ciki tamkar mahaukacin sabon shiga kuma ya kama
santiriya a tsakiyar region yana Lagos. Daman masu iya magana sun ce zama waje daya saboda ne kuma ba a bari ya huce shike kawo rabon shike kawo asara ko kuma rabon wani lokacin da bar dai ƙorere waye tsaya kwata lokaci a cikin dakin da region suke dauke da dukiya shi kuma wabe Ridwan na rike ta firiran ne yana ƙara nazarinta a hankali cikin natsuwa kawai sai ga ashe babu inda ya nuna ainihin kogon hadarin asuwa da yake da ya sake nazarin tasawirar da kyau sai ga ashe tasawirar ta wani daji babba ce wanda ba a cikin nasiyar yake ba nan take zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta kore kawai sai miƙe tsaye zumbur ya duka waje yana fitakin da wannan rediyoyi suke a daidai wannan lokaci ne bardai ƙorerewa ya fito daga cikin ɗakin a guje domin ya je ya kirawo yaransa su je su kwashe dukiyar kawai sai ya yi karo da waziri Ridwan cikin bakin zafin nama waziri Ridwan ya zara wata sharbe ya roƙa ya lima wa waziri a ciki take waƙar ta billo ta gadon bayansa amma saboda jaramtakarsa sai bardai ƙorerewa ya banga da waziri Ridwan ya faɗi jini ya yi tsartuwa a lokacin da jiri ya ɗebe shi ya juya Ridwan a abu ya buɗe baki da ƙarya shi ya shugabana saboda me za ka kashe ni alhali na cika aikinka kamar yadda kake kaka bukata kwarin wannan tambaya ne sai waziri Ridwan ya miƙe tsaye a fasace ce kai shashasha aikinka bai cika ba kawai sai waziri Ridwan ya cilla wa ƙorere wannan tawira ya ce duba da kyau ka gani sarkin yaƙi ya wajar da ka yayi bai baka tasawirar ta gaskiya ba wannan da bace ya baka ana cin dukiya ta ne a sauƙaƙe kai sani na yi asarar miliyan zinara akan wannan aiki tun daga farkon shi kuma har yanzu kana son na yi asarar nikin da farko kwarin wannan batu ne sai bar dai ƙorere ya goce da dariya cikin ƙarfin hali al'amuran da ya matakar baiwa waziri da wani mamaki kenan ƙorere ya fara kasa yana kakarin mutuwa amma duk da haka sai ya gudu baki da ƙarya ce ya kai waziri Ridwan shin ka manta ne da tsumbin dukiyar da ka kashe a baya a kokarin karɓar wannan karagar mulki daga hannun dan uwanka saboda asararka da zalincinka har zuwa yanzu ka kafa samun nasara kuma baka ji na asarar miliyoyin kuɗaɗe ba to kai sani mutum yana mutuwa da burinsa na fi shekara 30 ina fashi da fata ina kashe mutane don kawai tara dukiyar da za ta ishe ni a iya rayuwata amma saboda haramtacciyar hanya nake bi ta tara dukiyar ba ta yi mini albarka ba bare ma burina ya cika tabbas hanyar da ka bi don cika burinka ya ninkatawa sau dubu a rashin tsafta don haka ba za ka taɓa samun nasara ba lalle da wannan baƙin buri naka za ka mutu ko lajin wannan batu ne sai waziri Ridwan ya zara takobinsa ya nufo ƙorere a fasace shi ko ƙorere sai ya ci gaba da ƙirƙira masa dariya har sai da ya zo dab da shi ya ɗaga takobin sama ya fille masa kai taken ƙorere ya yi sama ya fado ƙasa tun amma kuma dariyar ce a kan fuskarsa cikin tsananin fushi waziri Ridwan ya ƙwalla waɗansu dakarun sojojin haya kira su 220 a cikin shigan baka intifafi suka fito da gudu daga cikin wani babban ɗaki na gida suka zo suka zube gabansa suka suna masu sunkuyar da kawunansu ƙas su dai waɗannan dakarun sojojin haya sun ninka dakarun ƙorere sau biyu a girma kwarjini da iya yaƙi kuma suna ɗauki da miyagun makamai na yaƙi irin wanda ba taɓa su gani ba take waziri Ridwan ya dubi waɗannan dakaru ya ce na umarce ku da ku je gidan sarkin yaƙi Haiman a daren yau ku kashe shi duk mai numfashi da ke gidan sannan ku nemo wannan tasawira ta dajin hajjar a sauran ku dawo mini kwarjin wannan batu ne sai gaba ɗaya dakarun nan suka amsa cikin haɗa murya suka ce an gama ya shugabanmu wannan shine abin da ya faru a gidan waziri Ridwan bayan barde ƙorere ya kai masa jabin tasawirar dajin hajjar al'adawar al'amarin barde al'adawar kuwa lokacin da ya tafi da duki a cikin keken doki yana mai matuƙar farin ciki sai ta kirkira dariya domin ya ji ya kai kamar ya kowa a duniya samun sa'ar nasara kai tsaye nufi gidan sarkin kasuwa domin karɓar waccan dukiya ta farko wacce ya bayar da ita a jiya yana zuwa kuwa aka buɗe masa ƙofar gidan ya kunna kai ciki duk sa'a kuwa sai iske sarkin kasuwa zaune a harabar gidan bisa shimfiɗa jama'a sun kewaye shi ana tattaunawa akan harkokin kasuwanci
mafi akasarin jama'ar ma dake cikin bafatake fatakai ne ko da sarkin kasuwa yaga andabi ya shigo sai muke tsaye da kan shimfidar sa ita ya shi suka gaisa sarkin kasuwa ya juya ya duba waɗansu hadaman sa dake tsaye a gefe guda ya ce su su je su dauko jakar mai kala kaza a cikin daki kaza nan da cewa hadaman nan suka roga zuwa cikin gidan dan cika umarni cikin mamaki da farin ciki ardabi ya rubuta sarkin kasuwa ya ce nawa zan biya ka bisa wannan ajiya da kai mini ko da din wannan tambaya ne sai sarkin kasuwa ya murmushi ya ce ai duk abin da kai niyya duk abin da kai niyya shi zaka bayar idan ma kaka zaka takura to zaka iya bari sai wani lokaci ko da din wannan batu ne sai mamaki ya kara tunnuke ardabi ya kara cewa lalle sarkin kasuwa bai gode ajiyar da ya kawo masa ba ya ga abin da yake ciki kawai sai tambaye kansa a cikin zuciya yace dama ashe akwai irin waɗannan mutane a duniya masu amana haka kafin ya baiwa kansa amsa ne ma sai ya ga waɗannan hariman sun fito dauke da ajiyar ardabi take aka sanya da karen cikin keken dokin bisa waɗannan akwatin tunan zinari ardabi ya shafa dukkanin aljihun jikinsa ya ji ko sisi dan haka ne sai ya sa hannu ya bude waɗannan jakar kuɗi kaɗan ya zura hannunsa cikin domin ya ɗauko zinari guda uku kashen ya baiwa sarkin kasuwa a matsayin ladar ajiyarsa kash raifan ya fi dare duhu inda ardabi ya san abin da zai biyo baya da bai ci hannunsa a cikin waɗannan jakar kuɗi ba ashe tun a ranar da awarin uredu ya ba shi wannan jakaran a can kafanta akwai wani karamin baƙin maciji mai mugun tafi macijin na zan hannun ardabi ya shure shi sai dan kara masa wani sara bai san sa'an da ya kurma uban ihu ba shi da jakar kudin suka fado kasa kudin suka tarwatse macijin nan yayin kura zai gusa sai wani daga cikin dakarun sarkin kasuwa ya dan kara masa sara ya baje a kasa mutaci shi kuwa ardabi sai ya kama karkarwa kamar wanda aka tsoma a cikin ruwan karkara idanunsa suka wurkila kuma sai ga farar kumfa tana fitowa daga cikin bakinsa kafin sarkin kasuwa ya sa yarinsa ta baiwa ardabi wani taimako da ni yayin halinsa ya zama gawa cikin tsananin mamaki sarkin kasuwa ya dubi gawar ardabi sannan ya dubi makudan kudaden da suka tarwatse a kasa daga cikin wannan jaka ya dubi yarinsa ya ce yanzu dama ashe kudi ne a ciki waɗannan jaka amma mutumin nan ya kawo mini ajiya ba sani ba kwarajin wannan batu sai babban halimin sarkin kasuwa ya ajiye zuciya ya ce ya shugabana alfana ba na fidda tsammanin cewar waɗannan akwatunan guda hudu da ke cikin kekin dokin kuɗi ne a ciki shin ba ka san kowa ne wannan mutumin ba to ba wani ba ne face mashahurin dan fashin nan da ya gagara fatake wato ardabi kwarajin hakan ne sai tsoro ya kama sarkin kasuwa ya sa aka buɗe wannan akwatunan guda hudu sai ga su cike da zinari lu'u-lu'u nan fa kowa ya dafa kirjinsa ainihin a waje babu abin da ya fi firgita sarkin kasuwa face ganin tambarin wazir Ridwan daga cikin akwatunan kuɗin nan fa sarkin kasuwa ya sake dimo cewa fiye da koyaushe jikinsa ya kama tsima ya dubo babban hadimin nasa cikin alamun tsoro da firgici ya ce tabbar muna cikin mummunan haɗari wannan dokiyar dai ga dukkan alamu ta wazir Ridwan ce kuma ina ganin cewar sato ta aka yi saboda na san halin wazir Ridwan babu mutumin da zai iya amincewa da shi wannan ɗin mun dukiya domin a juya masa ita yanzu dai me ya kamata mu yi shin za mu ɗauki wannan dukiya ne mu mayar da ita ga waziri ko ko za mu ajiye ta ne har sai an yi cigiyarta kwarajin wannan tambaya ne sai babban harin ya numfafa ya ce ba za mu mayar da wannan dukiya ga waziri ba kuma ba za mu ajiye ta ba a nan gidan shawarar da zan ba ita ce mu kwashe wannan dukiya mu kashe gidan sarki mu danka ta a hannun gimbiya da wara tunda a halin yanzu ita ce mai kula da harkokin kudade a kasar nan kwarajin wannan shawara ne sai hankalin sarkin kasuwa ya kwanta nan take ya ba da umarni aka tafi da dukiyar zuwa gidan sarki gawar ardabi kuwa sai aka ɗauke ta a sarance aka je aka ɓoye ta sai da dare ya raba sannan aka je aka jefa ta ruwa teku kifaye da sauran halittun ruwa suka samu rabonsu Allah ka kiyaye mu da yin mummunar ƙarshe hakika duk wanda ya sa kwaɗayin duniya a ransa game da cin zali da cuta
to da wuya karshen su yi kyau. Wannan shine yanda karshen munafiki a gari ya kasance, sai dai kuma ya mutu musulmi, dan haka babu wanda ya san sakamakon sa wajen Allah. Tabbata cewa kuwa ya karbi musulunci ne da zuciya biyu. Al'amarin sirri mai zuri kuwa lokacin da suka bar gidan sarki tare da gimbiya luwal bisa da wakai da nan su koma gidan sarkin yaki Haman, sai suka yi kicibus da sarkin yaki a cikin keken doki tare da dukkanin hadimansa da kuma dakarun da ke tsaron gidansa. Cikin kaduwa da alamun tsananin mamaki, Yarima Zainul ya farko daga kan dokinsa ya zo kaman keken dokin ya dubi Haman ya ce, ya kai abana, ina dalilin fitowarka daga gida, alhali kana buƙatar ka kwanta ka yi jinyar raunukan da ke cikinka, kuma ina ma ka nufa daga nan. Kafin Haiman ya buɗi baki ya ce komai, sai ya dubi gimbiya na wara da Yarima ya zube ya fito su da hannu. Take su ma suka sauko daga kan dawakan nasu suka zo gare shi. A sannan ne Haiman ya dube su su uku ya ce, da ni da ku duk rayuwarmu na cikin mummunan haɗari. Nan take ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsu da Addadu bayan fitar su ya zayyane musu. Sannan ya ce, dole ne daga nan mu bar cikin garin nan, kuma mu nemi inda zan buya na yi jinyar jikina. Ke ma gimbiya ba za ki ba sai Yarima zuwa wannan tafiya mai mugun haɗari ba. Dole ne ki zauna tare da ni har zuwa lokacin da za su dawo. Ina mai tabbatar muku da cewar da zarar wazirin diwan ya gano cewar jabinta Sawira Aljari ya bashi, zai turo a kashe mu kuma a caji gidana gaba ɗaya don neman ta gaskiya. Ko da gamfara haka ne sai sarkin yaki Haiman ya zara hannunsa a cikin aljihun wandansa, ya fito da wannan tasawira ya danka wa Yarima Zainul a hannunsa ya ce, ga amanar sarki, na danka ta a hannunka kamar yadda ya bukata. Yanzu za mu yi sauri mu bar cikin garin nan tun kafin maƙiyanmu su zo su riske mu. Ko da wannan batu ne, sai su Yarima suka juya da baya cikin hanzari, suka nufi hanyar da nufin su wuce ta bangare, suna masu sakarwa da bakansu da zani. Ai kuwa sai da bakan Haiman da jama'ar su ma su ma suka dafa musu baya. A san gidan waziri Ridwan kuwa, duk da cewa ya kira waɗannan dakarun su mamaye, ya ba su umarnin su kai hari zuwa gidan sarkin yaki da daddare, sai ya ji ya kasa samun sukuni da kwanciyar hankali. Nan sai ya kama kai kawo yana tunani iri-iri, daga can sai kawai ya shiga cikin turakarsa ya yi gagarumin shigar yaki cikin ɓaddakama. Sannan ya kira wani hadiminsa ya ce da shi ya yi sauri ya tafi zuwa cikin daji inda dakarunsa na sumamai suka yi kwantan ɓauna, ya gaya musu cewar su da rabu kaso-kaso a cikin daji kuma su zuba ido sosai domin a koyaushe za su iya ganin maƙiyansa. Sai Yarima Zainul, da zarar an gan su a kashe su a ɗauko musu tasawirar dajin Hajjal Aswad. Kwanadin wannan umarni ne sai ya bada karar nan ya rusuna ya ce, an gama ya shugabana. Nan take hadimin nan ya ruga ya kama doki ya wuce fushi daga cikin gidan da sauri. A can birnin sarki Murwatu kuwa, tuni 'yan leƙen asiri sun kai wa sarki Murwatu labarin cewa sarki Ayuba ya kwanta cutar ajali har ta kai cewar ma baya ci baya sha kuma baya iya komai da kansa sai dai a kwantar a baya. Kwanadin wannan labarin ne sai farin ciki ya lida ga sarki Murwatu, take ya ayyana a ransa cewar batun biyan bashinsa ya sha ruwa kuma lokacin da zai rama cin fuskar da sarki Ayuba ya yi masa. Nan take ya sa aka shirya dakarun yaki mutum 300,000, ya jagorance su suka kama hanya da za ta kai su birnin sarki Ayuba. Haka dai wannan runduna ta ci gaba da tafiya ba sassauci dare da rana har sai da suka iso dajin ƙarshe wanda daga shi sai cikin birnin sarki Ayuba. Sannan suka yada zo ba su kafa safari ne sai sarki Murwatu ya tashi wurin ƙwararren Badakari ɗan leƙen asiri ya tura shi zuwa cikin gari domin ya gano halin da ake ciki. Dama bokan sarki Murwatu ya shaida masa cewa nan da cikar sati biyu sarki Ayuba zai faɗi ya mutu. Idan har yana son ya ci garin da yaƙi, to lalle ya afka wa garin a ranar da sarki Ayuba ya mutu, ko kada kuma ya bari a ƙara koda kwana ɗaya. A ranar da bokan ne ya gaya wa sarki Murwatu wannan labari, sai sarki Ayuba ya shafa kwana uku a kwance yana jinya. Yanzu kuma sarki Murwatu ya shafa kwana biyar cif yana yin wannan tafiya. Yanzu kenan saura kwana shida sarki Ayuba ya zai mutu. Lokacin da Yarima Zainul suka jarfafi ya cikin daji suka kama tafiya, sai suka shafe sa'o'i suna tafiya. Dama Yarima Zainul ne a kan gaba, kawai sai aka ga ya jale da zamun dokinsa ya tsaya cak. Nan take kowa ta tsayar da dokin nasa, aka yi tsit
lokacin da yare mai zire ya kama yaba idanunsa yana kallon gabas da yamma hadi da kudu da arewa kawai sai ya biyo ya riba gaba da abokan tafiyarsa yayi musu ikiya suka shiru kuma kada wanda ya mutsa daga inda yake nan take yare mai zire ya shiga karanta wadansu addu'o'i na neman na musamman faruwar hakan ke da wuya ne sai ga wata runduna ta mayakansu mame su da yawa sun zo sun gifta ta gabansu bisa da bakai a kwane dauke da miyagun makamai suna waige-waige da liƙe-liƙe da kuma kalle-kalle na mafarki yaƙi suka firgita ainu da mun san cewa ko ba a gara ba lizzami ya fi ƙarfin bakin kalu tabbata cikin daƙiƙo kaɗan idan waɗannan dakarun samami suka yi musu rubdugu za su gama da su komai irin ƙoƙarin da za su yi saboda ido ba mudu ba ne amma ya san kima kuma kai da ganin kura ka san za su ci mutum ba wata ba tsammani sai sarkin yaƙi a hamanin suka ga Allah bai bai waɗannan dakari ikon ganinsu ba duk da cewa ga su dab da su wani lokacin ma har ɓangaren su suke yi amma ba su gansu ba haka dai waɗannan dakarun su mame suka gaji da nema-neme da dubo-dube suka gaji suka gabar yankin gaba ɗaya a sannan ne yare mai zire ya hannu ko wani kogon dutse a can gabansu nan take ya ba da umarni aka ƙara sashen ba tare da takaddama ba kuwa daga bayansu suka darfafa wannan kogon dutse da ya sassa ne sun suka gaya zire ya tsaya a bakin kogon kogon bayan shiga cikinsa ya duba ko ina da ina ya tabbatar da cewa babu wani abu mai cutarwa a cikinsa sai kowa ya gama shiga cikin kogon sannan yare mai zire ya tuba wata addu'a ta musamman a kofar kogon sannan shi ma shiga bayan kowa ya zauna ana hutawa ne kuma an ɗauko guzurin abinci ana ci da sha sai sarkin yaƙi a haimana ya yunkura da ƙyar ya miƙe sai yana mai dogar sanda ya taho inda yare mai zire ke ya zauna kusa da shi suka fuskanci juna sannan ya ce ya ga wannan ɗan sarki kai sanin cewa tabbas yau na ga abin al'ajabin yi a tare da kai kuma zuciyata ta karkata zuwa ga wannan addini naka na yi sanin cewa ina da ƙarfin sihirin tsafi daidai gwargwado amma sihirin waɗancan dakarun su mamun da suka fito farautar mu ya ninka na wasu goma amma sai gashi sun zo har gaban mu kuma sun kafa gani ina ganin haka ma na gamsu cewa ba kowa bane ya ba ku kariya ba face ubangijinka saboda na ga lokacin da kake karanta waɗansu addu'o'i a cikin ranka na neman tsari sa'an da haiman ya zo na abancansa ne sai farin ciki ya kama yare mai zire ce tabbas na yi murna da Allah ya nufe ka da fahimtar haka to kai sanin cewa muddin muna cikin wannan kogon dutse babu wani mahaliki walau mutum ko aljan da ya isa ya shigo har nan ya cutar da mu kai hata dabbobi da kwari ma ba za su iya zuwa kusa da mu ba albarkacin addu'ar da na karanta na tofa a bakin wannan kogon kafin yare mai zire ya kama rufe bakinsa kuwa sai ga wani ayari na kurayen kimanin su 40 sun fito farautar abin da za su ci kallo dai za ka yi wa kurayen nan ka gane cewa suna cikin tsananin yunwa domin sai zazzaro harshensu suke yi suna lakarin duwatsu da ƙasa kuma suna dalarin da yawo kodai kurayen suka hango alamun mutane a cikin kogon da su yare mai zire suke ciki sai suka duka da gudu domin su kawar da yunwar haka suka kama kartar ƙasa da faratin ƙafafuwansu tamkar sun ci babu kwarar suka yi sama dab da bakin ƙofar kogon dutsen ne sai suka yi turjiya suka kasa shiga ciki suka kama koke-koke suna ja da baya ba komai ne ya haddasa hakan ba face ji da suka yi kamar za su babbake sama da wani irin azababban hoshi da yake fitowa daga cikin kogon dutsen ba shi da kuranan suka juya da baya da gudu suka nusa wani ɓangare daban na daji a daidai wannan lokaci ne sa haiman nan suka yi doguwar ajiyar numfashi suka dawo cikin hayyacinsu a sannan ne haiman ya dubi yare mai zire ya ce tabbas yanzu na yi imani da cewa babu wani ubangiji wanda ya cancanci a bauta musu face ubangijin musulunci don haka a shirye nake yanzu na karɓi wannan addini mai daraja ko rajin wannan batu ne sai farin ciki ya lallaba yare mai zire har ya buɗi baki zai ce wani abu kawai sai ya ga yare mai zire gimbiya na wara da dukkanin haraman sarkin yaƙi sun zo gabansa sun jira kusa sun dube cikin haɗin baki suna masu cewa mu ma mun yi imani da wannan addini haka take yare mai zire ya ji hawa ya zubo masa saboda farin ciki ba tare da ɓata lokaci ba ya biya mu kalmar shahara kamar maita amma sai ya zire ya lura da wani hadimi guda ɗaya wanda ya tsoke bakinsa ya ki biya kalmar shahada ya zire ya kiro bai tona wa hadimin asiri ba amma sai ayyana a rasa cewa lallai zai sa ido a kansa
tunda bai sani ba ko ya biya kalmar shahadar ne a cikin zuciyarsa bai ta asiri ba tunda shi imani a zuciya yake ba a farki ba kake Allah ka shiga tsakanin mu da munafikai domin kuwa sharrin munafiki yafi na barawa kai ce da baki ce domin shi munafiki ta makaran haske yake yana cikinka yana murarka amma kuma yana yi maka babbar illa ashe wannan munafikin harimin yaron wazirin diwani kuma ya fi shekaru 15 yana bauta a gidan sarkin yaki kuma da gayyar wazirin diwani yasa aka siyar da haiman aka siyar da haiman shi a matsayin maraya saboda ya san cewa haiman baya ajiyar bawan da ba maraya a gidansa ba kuma tun wannan bawa yana yaro yake zuwa gidan wazirin diwani a sanance yana kai sirrin gidan haiman bisa duk abubuwan da yake shiryawa a tsawon yadannan shekaru sarkin yaki haiman yana matukar mamaki yanda wazir yake sanin abubuwansa na sirri amma sai bitan cewa da karfin sirrinsa na tsafi yake sani bai san cewa yana da munafiki a jikinsa ba lokacin da wannan munafikin bawa ya fito daga cikin kogon dutse sai falfala da gudu ya tinkara hanyar da za ta kai cikin gari yana cikin gudun ne yake cikusa da waɗannan dakarun su mamayen sojojin haya sun yi masa kawanya ba tare da fargabar komai ba sai Liberty ya yi musu wata irin ikiya ko daga nan haka ne sai suka soke makaman da ke hannunsa ƙasa shugaban su ya dubi bawan ya ce mai labari washin a ina kuka buya muka neme ku sama da ƙasa cikin wannan daji makaranta ko da wannan tambaya ne sai bawan ya ce ai wannan kadarin bako ne ba mu kadiya da irin sihirinsa muna can baya cikin wani kokon dutse ku zo mu je na kai ku wajen su ku shiga ku hallaka su nan take bawan nan ya juya da baya da gudu su ko da karin su mamman nan suka rufa masa baya cikin murna da mugun nufi ko da bawan da zakaran su mamman nan suka iso bakin wannan kokon dutse sai suka yi turjiya dole bisa jin wannan huni huci mai zafi wanda yake fitowa a ta shiga su bawan wanda tsabin nan ya fito daga cikin kogon sai ya kasa komawa al'amuran da ya mutu karbayo da karin su mamman mamaki kenan suka rasa dabarar da za su yi su shiga cikin kogon dutse ko daga nan haka ne sai shugaban da karin su mamman nan ya ba da izini aka dawo da baya kaɗan aka tsaya aka yi cirko cirko a sannan ne shugaban dakarun ya dubi sauran yaran nasu ya ce mu tsaya a nan har su kaje da buyan su fito ai duk tsayar su ba za su yi ta zama a ciki ba har abada idan yunwa ba ta fito da su ba kishin ruwa zai da fito da su haka ne dakarun su maman nan suka zuba ido a kan kofar kogon dutsen suna riƙe da makaman su kawai jira suke su ga wani ya fito daga cikin kogon dutsen su rafke shi amma har gari ya waye babu wanda ya fito asali ma sai ya rema izinin ba san abin da yake faruwa ba kofar kogon dutsen domin barcin su suke ta sharawa tamkar suna cikin ainihin gidajen su na kwana sai da kuma ta yi ya rema izinin ya tashi kowa ita shi kowa domin a yi alwala a yi sallah sannan sai suka hannu goron jinar da kanin sama manna a can bakin kofar kogon dutsen nan fa hankalin kowa ya ta gunzuma banda ya rema izinin ko da izinin ya ga haka sai dubai su haiman ya ce ya dubai su a fitace ce ashe imaninku mai rauni ne ban sani ba shin kun manta ne da cewa ran tun jiya Allah ya nuna muku ikonsa ya hana ku rayuwa abota jin yunwa shigowa cikin wannan kokon dutse ya kare ku daga sharrin ko da wannan batu ne sai jikin kowa ya sanyi suka kama yin istighfari yayi mai zuri yayi gyaran murya kan ya ce yanzu za mu yi alwala mu gabatar da sallah sannan mu roki Allah akan ya ba mu sa'a akan waɗannan abokan gaba kuma ya kare mu daga sharrin su da izinin Allah za ku ga abin alajibi ko da gafa dana haka ne sai kowa ya kama yin alwala sannan ya rima ya zuri ya wuce gaba ya ja su bayan an yi dadda sallar ne sai aka yi addu'o'i kamar yadda ya zuri ya fada ana kuma shafa addu'a ne sai kawai aka ga sarkin yaki haiman ya miƙe tsaye zumbure kamar bai taɓa ciwo ba ya zara ta kwamfuta yana mai ciwon duk wanda ya yi imani da Allah ya biyo ni mu afka wannan abokan gaba nan take yi mai zurin Zainur Gimbiyana Wara da sauran gaba ɗaya haliman haiman suka zara makamansu suka kwalla kabbara suka duga waje da gudu ai kowa suna haduwa da dakarun su maman nan sai aka rubun tsime da gababban yaki mai tsananin ban tsoro da ban al'adabi domin nan take sai yi mai zurin suka zame wa dakarun su maman nan Allah kaka ya suka yi tara gargadar su duk inda suka sa gaban su sai dai kaga mazaje na zubi a kafar tamkar ana sassabe a gona cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba sai ya zire suka kashe kaso biyu a cikin kaso ukun dakarun ko da kanin su mamana suka lura da irin mummunar barnan da aka yi musu sai tsirarun suka cika wandansa da iska suka duga zuwa cikin daji
a dimoce domin su tsira da rayuwarsu. Nan take sai Rima Benino suka yi kabbara suka kuma suka yi godiya ga Allah bisa wannan kakarar nasara da ya ba su. A cikin wannan kokon dutse ne sai Rima Benino suka kada ya da zango har wani daren yayi da niyyar shi cewa gobe da sassafe za ta yi shirye su cika bayar tafiya da rasukan dadin hadal asawar inda wasiƙar jini take. Al'amarin wazir Ridwan tunda ya tura manzo zuwa ga waɗannan dakarun nasa na sumame dake cikin daji sai ya zuba idanu domin ya ga dawar manzon ya zama da labari mai daɗi, amma sai ya ji shiru kamar maye ya shirwa. Al'amarin da ya dugunta hankalinsa kenan ya kasa zama ko ya tsayuwa. Bisa wannan dalili ne ya kama dokinsa a cikin daren ya hau ya fushe daga cikin birnin shi kadai ya zama na ya ta sama cikin daji. Ko da yazo wannan daji na karshe wanda ya kashi sai birnin nasa sai kawai ya hango sansanin dakarun yake daga can ne su kadan. Al'amuran da ya matakar bashi mamaki kenan domin shi kadai shi da afaninsa babu wata kasa a nahiyar wace ta isa ta kawo musu hari musalatu. Nan take zuciyar wazir Ridwan ta ɓaci kuma zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta kone. Don haka fetin kari wannan sansani na mayaka ba tare da shakkar komai ba. Aiko yana tafamo kusa da su sai dubunan dakarun suka taso masa aka yi masa kawanya daga masu mashi sai masu takuba. A sannan ne wazir Ridwan ya hango tutar birnin sarki Murwati a cikin sansanin. Ko da ganin tutar sai ya kyalkyale da dariyar farin ciki ya kwalla sarki Murwati kira ya ce ya kai abokina sarki Murwati. Maza ka fito ka tarbi abokinka Ridwan. Sarki Murwati na cikin tantinsa a kwance yana barci ya ji kamar a mafarki ana kiransa. Aikuwa sai ya farka razane ko da kunnuwansa suka jiyo sautin muryar wazir Ridwan sai muke zumbir ya duka waje da gudu. Ridwan na hango Murwati sai sauko kasa daga kan dokinsa shi ma duka tsare shi suka rubuta juna cikin tsananin farin ciki. Nan take sarki Murwati ya kama hannun Ridwan ya ja shi zuwa cikin tantinsa. Aka kawo musu giya da nama suka fara ci. A sannan ne wazir Ridwan ya duba sarki Murwati a cikin wani irin kallo na rashin yarda ya ce shin har yanzu kana kan burinka ne na kan ganin ka har ka mallake kafa ta ko kuwa so kake kawai karamu wulakanci da dan uwa na yi maka. Gwajin wannan tambaya sarki Murwati ya goce da dariya sannan ya ce ai labari na samu cewa zaki ya kwanta shi fa na gaggauta kawo ziyara domin na ɗibi rabuna kafin sauran dabbobin daji su dafa masa wasu su. Da jin wannan batu ne sai wazir Ridwan ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Sannan ya turbune fuskarsa ya ce cikin tsananin fushi ya ce ya kai abokina ni da kai karta san karni. Na yi tunanin cewa ba ka yafi amma duk da hakan na san kuma ka daɗe da burin ganin ka mallaki birnina. To kai sanin cewa ko da ɗan uwana ya mutu yau babu wanda ya isa ya hau kan karagal mulkin nan face wanda ya mallaki wasiƙar jini ya karance ta. Kai sanin cewa a halin yanzu makiyana sun fito domin zuwa kokon Hajarul Aswad inda wasiƙar jini take. Na iya bincike na kasa gano inda wannan koko yake kuma ta tsawira zuwa wajen tana hannun sarkin yaƙi a nan. Ina son ka taimaka mini mu bazama farautar sarkin yaƙi a cikin dajin nan domin mu kama shi mu kashe su kuma mu ɗauki ta tsawira. Na yi maka alƙawari idan muka samu wannan nasara zan raba wannan ƙasa ta biyu na ka ɗauki kaso ɗaya ni ma ɗauki kaso ɗaya. Ko da wannan batu ne sai farin ciki ya daɗe ba sarki Murwati irin kuma wazir Ridwan suka kama ƙirƙirar jariyar mugunta ta murna suka ci gaba da koyarwar giya suna shigar naman kazan da ke gabansu. A can koko ban dutse kuwa da jare ya yi sai su gimbiya na wara suka kasa barci saboda fargabar gagarumar tafiyar da ke gabansu da kuma sanin halin da ke cikinta. Ko da yayi mai zai ya fahimci halin da suke ciki sai da wata ya ce ya ku ƴan uwana kwantar da hankalinku ku yi sanin cewa ba a bama wani a banza dole sai an sha wuya. Inda kun san labarin sarki Uzaima da sarauniya Aryala da ko kaɗan ba ku damu da kanku ba. Ko da hakan ne sai nan wara ta dube ta ce wace ce kuma sarauniya Aryala? Yarima Yazid ya ce ga kaɗan daga cikin labarinta. Sarki Uzaima na gani masa wata kujera ta alfarma a tsakiyar turakarsa ta barci ya taba ado sai ga shugaban dakaransa ya shigo tare da sarauniya Aryala. Ko da ganin su ne sai sarki Uzaima ya miƙe cikin tsananin farin ciki ya taho gare su yana mai yi wa Aryala barka da zuwa kuma ya buɗe hannayensa da nufin ya rugume ta. Kawai sai Aryala ta daga ƙotar takobinta guda ta tokar ƙirjinsa ita ta ce babu wani ɗan namiji da ya taɓa rungume ta face mahaifinta.
kan san karya wannan alƙadari nawa ne ko ladan wannan batu ne sai sarki Uzaima yayi murmushi sannan ya juya riya da baya yana fi inda wani teburi yake mai dauke da tambula da ruwan ilimi ya fara wani ilimin a cikin kofuna biyu yana mai cewa haba ya taurari wa taurari shin kin manta ne cewa yake ce kika fara karya alƙadari na jarumtaka ta a duniya har kai kanki kasa menene idan na rungume ki a matsayin matar da zan aura ko lajin wannan batu ne sai sarauni ya ariyala ta bushe da dariya tace hakika wannan mafarki naka yana da kamar wuya ko kuma in ce yayi daidai da tasuniyar yara mara kan gado bincike ya nuna cewa har nan duniya babu wani dan namiji da zai zama mijina saboda na suke son wahalar da kanka a banza sarki Uzaima yayi dan guntun murmushi a lokacin da ya juyo ya taho gare ta rike da kofuna biyu na ilimi na gilashi cike kowane da ruwan ilimi ya mika mata guda ta rike bata sha ba shi kuma sai kuɓa nasa sannan ya dube ta cikin tsawa ya ce kamar da kika yi min kika yi mafarki za ki iya sauya ƙadarinki haka ni ma nake mafarkin sauya na ba na gani a cikin madubin tsafi na cewa ba zan yi aure ba amma hakan baya hana nufin cewa ba za ki iya samun haihuwa da ni ba a takaice dai na gane cewa ni ne wanda za ki samu juna biyu da shi babu makawa sai wannan kaddara ta faru me zai hana tun yanzu ki kara darajar ki da kimar ki aure domin dan mu yayi alfahari da cewa an haife shi akan tafarkin aure mai daraja tsakanin sarki da sarauniya kafin sarki Uzaima ya gama rufe bakin sa ne tuni sarauniya Ariyara ta tare numfashin sa tana mai takam a wata ce kada ka sake yi mini batun aure shin kana ganin cewa za ka iya yi mini fyaɗe ne sarki Uzaima ya gida kai cikin murmushi ya ce ai bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ni kaina na san cewa ba zan iya yi miki fyaɗe ba da ƙarfin sa amma ke sanin cewa maso abin ka yake ka dabara wannan shi ne dalilin da ya sa na hana dakaruna shigowa nan kuma na rantsa da gemun iyayena ba za ki fita daga cikin turakar ta ba face na san ki amace ko ba da ƙarfin siya bukata ta za ta biya ba sirrin yana cikin wannan kofi da kika rike a hannunki a cikin kofin an shafa wani sinadari wanda tuni ya shiga dukkanin kofofin fatar jikinki nan da cikar yanda ke ko kadan za ki rasa gaba ɗaya ƙarfin jikinki ko tsayawa ma ba za ki iya yi ba kina je kina gani zan sarrafa ki yanda duk nake so ko lajin wannan batu ne sai sarauniya Ariyala ta jefa da kofin da ke hannunta ta gama goge tafin hannunta a jikin rigarta daga nan haka ne sai sarki Uzaima ya kirkire da dariya ya dubi ya ce wannan shine ihu bayan hari ai bakin alƙalami ya riga ya bushe cikin tsananin fushi Ariyala ta zarar ta gegyar takobinta ta yi kura da nufin ta auka masa kawai sai ta kame a inda take domin ji ta yi kamar an zare gaba ɗaya lakar da ke cikinta jim kaɗan kuma sai ta ɗinge da kasa lokacin da ta ji ta kafa ko da motsa ɗan yabanta guda sarki Uzaima ya ce ya sake ƙarƙarewa da dariya a karo na biyu sannan ya zo kanta ya durƙusa ya ce ya ke abar ƙaunata abar begina ke sanin cewa a wannan duniya kaf yanzu babu abin da na so sama da ke inda za ki bani wani gurbi a cikin zuciyarki kuma ki zaɓe ni a matsayin mijin aurenki da kin samu cikar dukkanin burinki na duniya to amma kaddara ta riga fata ni ma babu yanda zan yi dole ne na kauda batun aure a tsakanin muddin ina son na cika nawa babban buri na samun magaji ko da gamfa na hakan ne sai sarki Uzaima ya ajiye kofin ilimin da ke hannunsa ya sa hannayensa biyu ya ɗauki sarauniya Ariyala ya je shimfiɗe ta akan gadonsa ko da ya fara shirye maballin rigar jikinsa sai ya ga ta kura masa idanun hawaye a zuba mata nan da ke ji ya kamu da tsananin tausayinta amma da ya tuna da burin da ke gabansa sai kawai ya ci gaba da ƙoƙarinsa har sai da hakan sa ya cimma ruwa hawaye bai dina shakata ba daga cikin idanun Ariyala har Uzaima ya kammala abin da zai yi a sannan ne ya kura masa idanu ya ce ki gafarce ni ya ke masoyiyata daga yau zan kula da ke a matsayin matata a cikin wannan babban gidan sarauta nawa kuma na baki dukkanin jin daɗin rayuwa na duniya har zuwa lokacin da zaki samu rabo daga gare ni wato juna biyu zan kula da lafiyarki yadda ko guda ba zan bari ba ya taɓa lafiyarki a can bakin ƙofar turakar sarki Uzaima kuwa lokacin da Barde Usum ya ga sarauniya Ariyala ta daɗe ba ta fito daga cikin turakar sarki Uzaima ba sai hankalinsa ya dugunzuma ai
ya kama hannun jarumi damzuru ya ja shi zuwa gefe daya dube shi yace ya kai damzur kai sanin cewa tabbas akwai wani abu da ke faruwa wanda ba daidai bane na san halin al'yara mutum ce wanda ba ta yi magana mai tsawo tunda har kaga ta dade haka da yawa bata fito ba daga cikin turakar sarki Uzaima lalle ba lafiya ba kurajin wannan batu ne sai nan take idanun jarumi damzurun suka kada suka yi jawurin zuciyar ta kama ta farfasa kamar za ta koyi kawai sai da wuri husum yace maza kai da dakarinku ku taimaka mini zan fara dakarin da ke gaban mu da karfin tsiya da shiga har cikin turakar sarki Uzaima amma dare ne mutum daya ya biyo ni cikin domin ya taimaka mini wajen dauko sarauniya ko da zamu rike ta a cikin mugun yanayi zan yi kokarin na ga mun gure ita daga cikin gidan sarautar nan mu mai da ita can birnin Nurul Ansar wannan shine aiki na kuma shine alƙawarin da na daukar mata kurajin wannan shawara ne sai bar dai husum yace an gama ya shugaba na nan take duk tubiyin suka zara ta kubban su suka abkawa dakarin da ke gaban su suka hausu da sara da kuka ko daga nan haka ne sai sauran yan uwan su dakarin suka kawo dauki na fauri ya hautsi ne ihu mazaje da karakkiyar karafa ya shiga da ya cika gidan sarautar gaba daya dakarin sarki Uzaima da ke kan katanga da ke da Farida baka sai suka dimo ce suka daga fakin harbi ta ko ina al'amuran da ya janyo suka daga kashe yan uwan su kenan ba su lura ba wannan ita ce damun da su jarumi damzur suka samu suka tarauta dakarin da ke bakin kofar turakar da karfin tsiya suka kunna kai ciki suna masu falfala a gaban gudu sarki Uzaima na can a gaban sarauniya Aliyara yana yi mata sumbatu sai ya je duhu mazaje da karabikiyar karafa a can wajen turakarsa a farkace miki tsaye zumburin ya duka zuwa inda dokinsa da garkuwarsa suke domin ya dauko su daga cikin bangon da suke rataye amma kafin hannunsa ya kai kansu tuni jarumi damzurin ya ta kutsalle sama ya dake gadan bayan sarki Uzaima sarki Uzaima yi sama fuskar sa ya kori da bangon ɗakin ya fado kasa sumamme cikin hazari jarumi damzurin ya dauki sarauniya Aryala ya saba ta a gadan bayansa ya saki rugowa a waje har ya dawo inda ake gumurzu da karfin tsiya ya shiga da tarwaba dakarin sarki Uzaima yana sarrafa da sukar su bar dai husum na taimaka masa amma saboda yawan tsananin yawan dakarin guda 2700 ya rage saura su 300 kacal a haka dai suka shiga da zababban yaki har tsawon da ke koma su yawa da kyan da su dan goshi game da dabarun yaki suka iso har farfajiyar gidan sarautar suka tafi mu inda bargarda ba kai take a sannan ne fa dakarin sarki Uzaima suka sake cicitowa da yawan kaske tamkar daga cikin kasa suke fitowa suka yi musu rubdugu oho idan jarumi ya cika jarumi to fa ba a ganin jarumtakar sa sai dai idan ya ga mutuwa marara a lokacin da zuciyarsa ke dauke da babban buri burin su jarumi damzur shine su samu damar guduwa da sarauniya Aliyara daga cikin gidan sarautar kafin sarki Uzaima ya farfado da dogon tuman da dan haka sai suka ci gaba da yin yaki da dukkanin dakarun sa ya zama cewar duk inda suka sa gaban su sai dai kaga maza na zube a kasa tamkar ana sassafe a kuna karshe a wannan lokaci ne aka kashe ragowar yan uwan su dakaru mutum 300 ya zama saura su bai kashe su ma din babu wanda ba a yi masa rauni ba sama da guda 5 a cikin sa gashi da jini na zuba a cikin su amma ba su fara tarwatsa dakarun ba haka suka isa inda dawakai take suka haye kansu suka zabure su suka labare su da gudu ana harbo musu kifiyoyi da masu su kansu sun gama sallamawa cewar mutuwa za su tunda babu wanda za a yi dawakan su iya tsallake doguwar katangar gidan sarauta amma babu sai ba tsammani sai su rabe dawakan nasu sun daka tsalle sun tsallake katangun kuma sun ci gaba da gudu suna masu nausa cikin daji a kuje aka buɗe musu kofar gidan sarautar da karin suka biyo bayan su a kuje domin su kimmusu a daidai wannan lokacin ne sarki Uzaima ya farfado daga dogon suman da yayi ko da ya bude idanunsa ya dubo ko ina a cikin turakar ya ga babu sarauniya Aryala sai ya kwara da uban ihu mai tsananin firgitarwa nan take miƙe tsaye zumburin ya dauko kayan yakin sa ya roga zuwa waje yana isuwa filin gidan sarautar ne yayi araba da gawarwakin dakarunsa da na sarauniya Aryala sai ya tambayi ina sarauniya Aryala ta nan fa aka gaya masa cewa an kashe mutu dakarunta gaba ɗayan su amma shugaban dakarun nata da mataimakinsa sun samu nasarar sace ta akan dokki sun gudu amma an bi sabon su ko da nan hakan ne sai sarki Uzaima ya saki fara da uban ihu ya roga zuwa cikin bargarda bakansa
ya kawo wani farin garman doki ya haye kansa ya zagure shi da gudu ya bi sawun da kan da suka bujarimi da muzur lokacin da bujarimi da muzur suka nusa cikin daji sarauniya a yar bisa da yake suna tsara gudu sai suka ci gaba da sakarwa da kansa da zani kamar za su tafi sama kai da gani ka san cewa da gudun cetar ransu suke yi ko da tsira ko kuma su halaka duk wannan abu da ke faruwa har a sannan sarauniya a yara ba ta ji karfin jikinta ya dawo ba duk irin azababban gurin da suke yi sai suka nuka jiyo sautin sawayen dawakan dakarun da suke biye da su ashe dawakan da fujarumi da mzirin suka hau na musamman ne wanda suka samu horon gudu da tsallake gine-gine masu tsawo tun safe aka fara wannan tseren gudu har sai da rana ta fadi ya zama cewa fujarumi da mzirin sun baiwa dakarun sarki Uzaima tazara mai yawa kuma har sun fita daga cikin iyakar kasar sannan dakarun suka hakura suka daina bin su suka juya da baya ai kuwa suna juyawa suka yi ciɓus da sarki Uzaima a kwalin safarin dokinsa yana ganin su ne jalin zamun dokin yayi turjiya yana mai dan kafafun sama gami da haniya ko sarki Uzaima yi dubu gaba da dakarun ya gabata tare da sarauniya Aryala sai ya kurma kokon ihu ya zarta kwabinsa ya hufu ya hau dakarun nasa da sara saboda tsananin fushi bashi da karan suka tarwa zai saka bazaru zuwa cikin daji suna neman wajen kuya da tsayar da rayuwarsu al'amarin tijarimi da muzur kuwa ba su daina gudu akan doki ba har sai da suka tabbatar da cewa sun nisa ga barin iyakar birnin Kisra sun shiga cikin yankin dazukan birnin Kisra sannan suka tsaida da wakansu suka fado kasa da kan da wakansu a matakar galabace tamkar rasu zai fita daga suka yi wa kansu magani suka dinka raunukan da ke jikinsu sarauniya Aryala kuwa ba ta dawo cikin hayyacinta ba gami da samun karfin cikinta har sai da sanya asubaya ya kada a sannan ta farka daga barci ko ta bude idanunta ta tsance kanta a cikin daji kuma ta ga jaruman jarumi da mutum da barde huzun zaune a gabanta sai ta taga kare ta kurma tsawon ihu sannan ta fashe da matsanancin kuka da kirin su jarumi da mutum suka ragace ta ta yi shiru sannan jarumi da mutum ya dubi ta ce ya shugabata ina dalilin wannan kuka naki Aryala ta sa hannu ta share hawayenta sannan ta ce sarki Uzaima ya kawar da butirci na ya karya alƙadarina ko da jin hakan ne sai jarumi da muzur da barde husum suka kamu da tsananin bakin ciki har idanunsu suka ciko da kwalla Aryala ta ci gaba da magana cikin cesheka tana mai cewa yanzu da wani irin ido zan kalli mahaifina wanda ke kwance cikin jinya rashin lafiya yana son ya gana dawo gida cikin nasara tsarki da dukiya mai yawa da wani idanun zan kalli jama'ata alhali na kafuka da kaina bare na kara rayuwarsu da mutuncinsu kukan kuka shi na sa kun sha bakar wahala da kuka kusarsa rayuwarku ni kan yanzu rayuwar duniya ta fita daga raina gwara ma ku taimaka mini ku kashe ni idan kuka kashe ni to lallai zan kashe kaina ko da sarauniya Aryal ta zauna a zancenta sai jarumi da mutum da barde husum suka fushe da kuka suka shiga roƙonta akan ta janye wannan manufa naka kuma suka yi ta ba ta baki akan ta haƙura ta yadda da su sumai cikin birnin Nurul Ansa duk da cewa sarauniya Aryala tana son ta koma gida ta iske mahaifinta a raye amma sai bakin cikin abin da ya same ta yasa ta ji ba ta son sake saduwa da shi da gidan kudin goshi sai su jarumi da mzirin suka shawo kan sarauniya Aryala ta amince akan a ci gaba da tafiya don isa birnin Nurul Ansa nan da nan suka ci gaba da tafiya ba sassauci ya zama cewa ba sa yi da zango komai dare komai rana face sun gaji da is ko kuma duhu ya yi yawa cikin sa'a suka shafe kwana tara suna tafiya ba tare da sun haɗu da wani mugun alba sannan suka iso birnin Nurul Ansa tun daga nesa ne suka hango an soke tutar masarautar daga kan kofar birnin zuciyarsu suka buga da ƙarfin gaske a wannan lokaci sarauniya Aryala na bisa doki jarumi da mzirin na ƙafa yana jin dokin nata shi kuma barde husum na biye da su bisa ɗaya doki kawai sai sarauniya Aryala ta jalin zamin dokin nata ta tsaya can ta dubi barde husum ta ce babu lafiya a ƙasata ko dai mahaifina ya rasu ko kuma an ci mu da yaƙi ka ruga cikin birnin ka gano abin da yake faruwa ko da wannan umarni ne sai jarumi husum ya saka rawa dokinsa kai ƙaimi ya nufi cikin birnin Nurul Ansar jim kaɗan sai ga barde husum ya dawo gare su cikinsa a sanye kuma kansa a tsuntsaye ko da iso jabi da su ya dago kansa sai suka ga idanunsa sun yi sharkaf da hawaye take sarauniya Aryala
ta kwallawa mahaifinta kira ta fashi da matsalancin kuka. Sai da ayyar ta shafe sama da sa'a daya tana da sa'a daya da rabi tana kuka sannan tana ta dubi sujari mai damzo ta ce tunda har ban dawo gida na iske mahaifina a rayuwa bana bukatar sarautan bana bukatar sarautan nan idan a cikin ku akwai mai sha'awar yaje ya karbi karagar yanzu anan zan yi rubutu kuma na buga hatimi bisa shaidar cewa na bashi karagarta ba kwarajin wannan batu ne sai jarumi damzuri da barde husum suka fashe da kuka jarumi damzuri ya dube ta yace yake jarumin jarumai ki sani cewa ban ga amfani rayuwata ba muddin bana tare da ki saboda ke ce kika tsawo ne daga cikin mummunan rayuwa kika mayar da ni mutum na san menene adalci da soyayya alhali da can babu abin da na sani face zalunci da kiyayya ba da abin da zan saka miki da shi face nayi bauta a karkashin ki har zuwa ƙarshen rayuwata shi ma bar dai hukum sai da sarauniya Ariyala yace tun ina yaro karamin iyaye na suka mutu mahaifinki ne ya raine ni tamkar dan cikin sa kuma yasa aka koyar da ni horon yaki har na zama babba a cikin dakarun sa shi ne ya bani macin da na aura ta zo ta mutu a lokacin da haihuwarta ta farko kuma shi ne ya bani gida da dukiya mai yawa bai taɓa neman wata alfarma a wajena ba sai sau ɗaya alfarmar kuwa ita ce kafin mu bar birninmu ya roƙi ni akan na kula da ke kuma na tsaya tafarki da rayuwarki har zuwa ƙarshen rayuwata da me zan faka wa mahaifinki bisa abin da ya mini a rayuwa face na cika alƙawarin baki tsaro lallai ina tare da ke har zuwa ƙarshen rayuwata ko da bar dai mutum ya zo na azancansa sai sarauniya Ariyala ta sauko daga kan dokin ta rungume su duk su biyun suka fashi da matsanancin kuka sai da suka jima a rankaman da juna ne sannan suka janye jikinsu daga cikin nata suka dora ta akan doki suka kauce daga kan hanyar da za ta kai su birnin nurin ansar suka nutsa cikin daji ba tare da sanin inda suka dosa ba haka da yayin sarauniya Ariyala suka ci gaba da tafiya har sai da suka share sati uku suna tafiya sannan suka iso wani ƙauye da ke cikin wata nahiya daban da tafi suna sauka a bakin wannan ƙauye ne sai sarauniya Ariyala ta kamu da tsananin rashin lafiya ya zama cewa zazzaɓi mai zafi ya rufe ta kuma ta duka yin kumallo nan fa hankalinta ya da gunzuma suka karasa cikin wannan ƙauye da sauri suka biya kuɗi aka kai su gidan wata likita ko da aka kwantar da Ariyala a cikin wata bukka likitar ta zo ta duba ta sai ta duba su jarumi damzar cikin murmushi ta ce ai ba wani abu bane ya samu yar uwarku ta samu juna biyu ne kwarin wannan batu ne sai Ariyala ta kurma oban iyo kuma ta miƙe tsaye zumbur kamar mahaukaciya ta rarumi wuka za ta daba a jikinta daga jarumi damzuru da bar dai hukum suka rike ta suka kwace wukan da ke hannunta nan fa ta fashe musu da matsanancin kuka tana bakin ciki daga wannan rana Ariyala ta tsani kanta kuma ta tsani juna biyun da take dauke da shi babu abin da bata yi ba dan ta lalata juna biyun da take dauke da shi amma sai a biya fakara haka dai jarumi damzuru suka ci gaba da sa ido akan Ariyala har cikin ta ya tsufa ya cika wata tara a ranar da na'ura ta zuwa Ariyala ne aka yi abin mamaki da ba za a taɓa mancewa da shi ba domin a ranar ne ƙauyen gaba ɗaya ya soya hadar ya gangamo alhali lokacin bazara ne ba damina ba aka daga tsalar ruwan sama ta makar da bakin ƙwarya kuma a ranar ne dabbobin daji suka firgice suka shigo cikin gari suka cuɗanya da mutane ba tare sun cutar da wani ba a ranar ne jama'a suka yi ta haƙo zinari da lu'ulu a ko'ina a cikin ƙauyen daga sauran ƙauyukan da ke makwabtaka da su domin wannan bakon jaririn dan baiwa da aka haifa daga wannan rana Ariyala ta ci gaba da renon jaririnta jarumi damzir da bar dai hukum kuwa sai suka yi wata katar gona suka kama noma a cikinta inda suka samu albarkar noma suka zama babu tamkar su a harkar noma a ƙauyen gaba ɗaya sannan a hankali jariri Ariyala ya ci gaba da girma aiko yana cika shekara shida a duniya sai damzir da bar dai hukum suka fara koya masa yaki lalle ba daiwa ba ta yin gudu dan ta yi rarrafe aiko shekara shida wannan yaro wanda ake kira da suna Guga ya daga yin gagarumin jarumtakawa ce ta ninka wanda mahaifiyarsa ta yi sau goma da mutum a sannan yake iya fada da ƙarfi 40 ya kai su ƙasa saboda tsananin ƙarfin dabbansa da iya yakinsa lokacin kuwa da ya cika shekara goma shi kadai yake shiga daji ya yi farautar ɗan fashi komai yawansu sai ya zo da gawansu ya lodo su a kan dokinsa ya zo da su cikin ƙauyen
sai dai kawai mutane su yi ta al'ajabin wannan jarumtaka tafa a wannan lokaci ne aka sa masa suna jarumi shayaki ba dan komai aka sa masa wannan suna ba sai saboda yana iya shafe kwana uku yana yin yaki ba tare da ya gaji ba wata rana ya dawo daga yan farauta a daji sai kawai ya ji mahaifiyarsa da su jarumi damzin suna hira abin da ya faru tun kan a haife shi dan haka ne sai ya labe yana kuraren su a sannan ne ya ji tarihin yadda aka sami cikinsa da yadda bakin cikin hakan ya sa ta hakura da kasarta da mulkinta kwarajin wannan labarin ya sai hawa ya zubo wa goga shayaki ya ji yaƙin sarki Uzaima da dukkanin sarakunan da ke wancan nahiyar ba take da alƙawarin cewa sai ya kawar da dukkanin sarakunan ya kafa sabuwar daula ta sa da ƙarfin tsiya ko da yayi mai zo daidai nan a labarinsa sai kawai ya fahimci akuba ta yi al'amuran da ya mutukar bashi mamaki kenan nan take bai da labarin da yake bai sunan wari yace kowa ya tashi ya je alwala domin a gabatar da sallar asuba ko da haka ne sai kowa ya cika da mamaki yadda aka yi har asuba ta yi ban sani ba saboda dadin labarin da yake ba su shin sai ya nemi izinin za su isa kogon Hajar al-Aswad a raye su dauko wasiƙar jini wani irin muyagun masifu za su haɗu a kan hanya kafin su isa can tsakanin wazirin Ridwan da Yarima Zainiru waye zai kaji sarauta ina labarin sarauniya da Buhari shin ita ma za a yi wannan tafiya tare da ita menene dalilin da ya sa lokacin da Gimbiya na waya da Yiri mai zuri suna ganin juna sai zuciyoyin suka buga da ƙarfi marubucin ya ce nemi littafi na bakwai don jin cigabar wannan kafaitaccen labari to mai sauraro a nan mu kawo ƙarshen littafin wasiƙar gini littafi na shida wanda Abdulaziz Salima da kin gini ya rubuta sai da karanto muku Ibrahim Sani wanda tashin El Ibrahim Production ta dauki nauyin ka muku don ba ni shawarwari za ku iya tuntuba na ta wannan lamba 08106050146 daga naku El Ibrahim Production nagode dan samun sabon littattafan mu dan na subscribe sannan ka danna alamar kararrawa